Mai sauraro na gani na dawo daga lecture kuma an jima ina da practical, bayan nan akwai jakin, amma fa ban ci abinci ba. Kana ga cewa ba za mu girki ba kuwa? Girki a yanzu muke ta shiri. Girki a yanzu muke ta shiri. Girki a yanzu muke ta shiri. Ai dole ne fa mu yi girki. Girki a yanzu muke ta shiri. Sannan in gama in je jakin. Girki a yanzu muke ta shiri. Kai amma ƙarya ta ƙare. Girki a yanzu muke ta shiri. Daga yau fa ƙarya ta ƙare. Girki a yanzu muke ta shiri. Domin gagaye zai girki. Girki a yanzu muke ta shiri. Dole ne kuma in sako lab coat. Girki a yanzu muke ta shiri. Allah, dole in sa lab coat. Girki a yanzu muke ta shiri. Don kar hayaki yayi illa. Girki a yanzu muke ta shiri. In je irbaɗa a koro ni. Girki a yanzu muke ta shiri. Domin irbaɗa na ɗau elective ba a Amina ba fa yanzu. Girki a yanzu muke ta shiri. A can elective na ɗauka riba 202 kun gane. Girki a yanzu muke ta shiri. Girki a yanzu muke ta shiri. Girki a yanzu muke ta shiri. Sannan kuma amma ba kero. Girki a yanzu muke ta shiri. A stop ɗin yanzu ba kero. Girki a yanzu muke ta shiri. Ai dole ne in je com market. Girki a yanzu muke ta shiri. Dole ne in je com market. Girki a yanzu muke ta shiri. Domin in sayo kayan girki. Girki a yanzu muke ta shiri. Malam Anas mi ƙwal lab coat. Girki a yanzu muke ta shiri. Don kar hayaki yayi illa. Girki a yanzu muke ta shiri. Kori da time kuma ga onga. Girki a yanzu muke ta shiri. Duk za mu zuba domin kamshi ya kamshi tamkar restaurant. Girki a yanzu muke ta shiri. Ga mai a can kuma mun soya. Girki a yanzu muke ta shiri. Ga shinkafa na parboiling. Girki a yanzu muke ta shiri. Na sa gishiri domin ya test domin ya ƙaro min testin. Girki a yanzu muke ta shiri. Magi guda 9 na ɓari. Girki a yanzu muke ta shiri. Amma fa yau za mu yi girki. Girki a yanzu muke ta shiri. Ga wake can na parboiling. Girki a yanzu muke ta shiri. Ga wake can na tafarfasa kuma ga shinkafa na soke. Girki a yanzu muke ta shiri. Dafa duka za mu yi domin ku. Girki a yanzu muke ta shiri. Domin mu ci mu je jakin. Girki a yanzu muke ta shiri. Yau ga gayo za su yi girki. Girki a yanzu muke ta shiri. Da alamu gishirin ya zarce. Girki a yanzu muke ta shiri. Wannan ya nuna na yi ero. Girki a yanzu muke ta shiri. Ku kira mun bebi na a waya domin in tambaye ta gyaran. Girki a yanzu muke ta shiri. Bebi ya za a yi in gyara. Girki a yanzu muke ta shiri. In ya zarce na samu over kenan kari over. Girki a yanzu muke ta shiri. Amma ai wannan ero ne in zuba omo domin aiki. Girki a yanzu muke ta shiri. In na yi girki in sa bota. Girki a yanzu muke ta shiri. Domin a yau iyo maiko. Girki a yanzu muke ta shiri. Ga girki yanzu muke ta shiri. Girki a yanzu muke ta shiri. Ai dole ne in sa ongaye kamshi tamkar restaurant. Girki a yanzu muke ta shiri. Ɗanɗanoic acid magi na ƙara. Girki a yanzu muke ta shiri. Ga ruwa can kuma ya tsotse. Girki a yanzu muke ta shiri. Sannan ga gishiri ya ƙare. Girki a yanzu muke ta shiri. Sadin uku tab za mu zuba domin abin ya yi testing. Girki a yanzu muke ta shiri. Girkin manja ne babu mis. Girki a yanzu muke ta shiri. Ga manja sannan na ƙara. Girki a yanzu muke ta shiri. Ga albasoshin na soya. Girki a yanzu muke ta shiri. Ga girki nan za mu yi girki 'yan mata yanzu ba raini. Girki a yanzu muke ta shiri. Ko a rubaɗa zan yi gasa domin ni na iya yin girki. Girki a yanzu muke ta shiri. In na dafa ti baya ƙauri sannan kuma na iya yin suya. Girki a yanzu muke ta shiri. Bekin sannan ga parboiling, frying sannan ga cooking. Girki a yanzu muke ta shiri. Da stew da soup duka za mu iya. Girki a yanzu muke ta shiri. Na ƙware a soya plantain sannan ga doya. Girki a yanzu muke ta shiri. Dambu da ƙosai za mu iya. Girki a yanzu muke ta shiri. Kuma na iya girkan makaroni. Girki a yanzu muke ta shiri. Na iya girkin makaroni ma
girki a yanzu muke da shiri. Amma dai yanzu buri na in girka in ci in je jakin. Girki a yanzu muke da shiri. Domin a ciki na ba ATP. Girki a yanzu muke da shiri. Ciyaman ya yi min wanke-wanke kuma ya wanke mini kwanoni. Girki a yanzu muke da shiri. Annan kuma ni ne kukun. Girki a yanzu muke da shiri. A table ni ne kuku. Girki a yanzu muke da shiri. Gobe in wanki kuma yayi kukun. Girki a yanzu muke da shiri. Ga ciyaman ne sarkin girkin. Girki a yanzu muke da shiri. Na ce ka miƙo min lab coat don kar hayaƙi yayi illa. Girki a yanzu muke da shiri. Da alamun wake ya ƙare. Girki a yanzu muke da shiri. Shinkafan ma kuma ta yi ƙasa. Girki a yanzu muke da shiri. Ga manja shi man ya rame. Girki a yanzu muke da shiri. Sannan ga kero ya ƙare. Girki a yanzu muke da shiri. Kori da time duka su babu. Girki a yanzu muke da shiri. In dole ne in zubo yaji fefe appetizer ne aishi. Girki a yanzu muke da shiri. A yanzu mun more. Girki a yanzu muke da shiri. ‘Yan mata yanzu san ba raini. Girki a yanzu muke da shiri. Mu ma ɗin mun iya girki. Girki a yanzu muke da shiri. Yai daɗi kaman daga restaurant. Girki a yanzu muke da shiri. Ko Mr. Big sai sun sara. Girki a yanzu muke da shiri. Zilas na gaishe mu. Girki a yanzu muke da shiri. Ko social center sun san mun yo girki tamkar nasu. Girki a yanzu muke da shiri. Wata ran ma dik ya fi nasu. Girki a yanzu muke da shiri. Da salad da carrot zan ƙare. Girki a yanzu muke da shiri. Da salad da bama zan ƙara. Girki a yanzu muke da shiri. Salad cream kuma za mu zuba. Girki a yanzu muke da shiri. Mayonnaise ba ma na ƙara. Girki a yanzu muke da shiri. Girkin yayi daɗi. Girki a yanzu muke da shiri. Shinkafan ta dafu ta tsotse. Girki a yanzu muke da shiri. Lagwada charkwai maza kwai daɗi. Girki a yanzu muke da shiri. Ne mai girki kuma na gama. Girki a yanzu muke da shiri. Na sa a plate kuma na wanke. Girki a yanzu muke da shiri. Da spoon da fork duka zana haɗa. Girki a yanzu muke da shiri. Na gama girki saura kuma ci. Girki a yanzu muke da shiri. Na gama in wuce jakin. Girki a yanzu muke da shiri. Malam, yau ni na yi girkin. Girki a yanzu muke da shiri. ‘Yan mata yanzu ba yanga. Girki a yanzu muke da shiri. Mu ma mun san harkan girki. Girki a yanzu muke da shiri. An ce women education end in kitchen kuma na gane. Girki a yanzu muke da shiri. Ni ma da physics da chemistry duk yau sun ƙare can a kitchen. Girki a yanzu muke da shiri. Wani girkin ma sai ɗan gobe. Girki a yanzu muke da shiri.